yi subscribe a tashar Yara Hausa domin samun sababbin shirye-shiryen mun gobe. Yau za ku raka ni yanci. Budurwar da nai da na gaya muku. Haɗa mana gaji budurwar da nai ban taɓa ganin fuskar ta ba amma ku yau za ku fara ganin ta. Je ku ba da labari. Ni ma ta na gani ka. Ba wai dan yawa haka ba. Fuskar ta ba dai kyau ba Kawai ku taso mu. Wallahi sai an ce wallahi. Wallahi sai Allah kakkan tu sai ta ganin fuskar ta je ku wanta ba. Ni sai Hello baby. Ga mu nan mun zo muna kofar gidan naku. Sai ki yi fuskar ta ban taba ganin fuskar. ayo za a gani. Amma ni gaskiya ba zan gani ba. Ku gane mu. Ku gane mu. Ni ba yau ba sai an daura mana aure zan ga ba. Na san ba kake. Yanzu Baby a gida. Nayi afiya kare wallahi Allah a gida. yanzu abin da za a yi baby. Ki bude musu fuskar ki su dan gani. Maganin ta.